Daga ina haka? Ina ta neman ki ina ki aje wayan ki ne. Wayana ana sayar da ita tuntuni ya miki. To, Ya kwana biyu. wallahi lafiya lau. Daga ina? Gidan su lare ne. Wai ba ta da tayi tafiya. Mama ce take gaya mu. Ta yi tafiya? Kai ma ke rufe tafiyan ta mama take gaishe yanzu zan koma gida. To ai ko ina tabbatar miki wannan zance ƙarya ne. Don kon tana nan ba inda ta tafi. Maman ta ce za ta yi ƙarya? Tabbas idan ma kan bata fara ba taɓa yin ƙarya ba to ko ta fara akan ki. Don kuwa Larai tana gidan tsohon mijinki tana auren sa. Gidan tsohon mijina. Tana gidan tsohon mijinki. Muzakirin? Muzakiru ƙwarai faɗi da ihu ki ƙara da tsalle. Muzakirin ta zagaya ta aure? Ai ina tunanin yanda kika ja ta a jiki da irin hirarrakin da kike na mijinki a wurinta. Wani abun daga ciki ya ja hankalinta shi yasa har ta aikata miki abin. Lallai kwa Larai. Abokiyar shawara ta ce. Dan ba na ɓoye mata komai. Ba zan taɓa mantawa ba. Akwai wani lokaci da ta zo gidana muka yi hira da ita. Lafiya kuwa na ga mai gidanki yana barci da hantsi haka har rana ya fara fitowa ya tashi ya je ko neman na kin gane ai. Ɗane shi kawai wannan. Kin gane shi kan gane ba faɗa min in ji. Wannan da kike ganin shi ba ƙaramin fitinan ne ba ne. Fitinan ne? Ai, fito fili ki gaya min ban gane me kike nufi ba. Duk da dai ni ba yarinya bace ba. Ke ma dai ana baki kina kin karɓa. Yanda kike ganin safiya zuwa dare, to haka nake ganin dare zuwa safiya zuwa asuba. In gaya miki. Ki ne ki huce bacin ki. To ai ba zai yiwu ba. Ke jaka ce? Tunda ke ba jaka bace ba. Ba a kaki dan ya dinga takura miki ba. Ya hana ki zaune ya hana ki tsaye ba. To ko ba kwa gajiya ne? Ke ma dai da wani zance. To ai maganin gaskiya ne abinda na duba na gani kuma dole in faɗa. Abinda kika gaya min ne fa shine nake ne. To ai shine tsakanin da miji da mata. Amma gaskiya ne sai ki sake lalle. Sai dole ki sake duba ba zai yiwu da daddare ya hana ki bacci ba. Da rana hana ki bacci ba, da safe hana ki bacci shi kuma yanzu kin ji mun share yake zo ya kwanta ba zai je neman miki naki a saka a baki ba. Kai kin dau haka a ga miki abin alfahari ne har wani daɗi ma kike ji. Kin gani zan yi tafiya ta Kamar ya muna magana. wallahi sai dai ki ni kan ba zan iya daukan irin wannan yanayi. Ma dai Wallahi tafiya zan yi. Ba kya gani kina ban shawara kuma. shawara ai ba za ki ɗauka ba lallai fa ki ɗauka ki ga mata da miji ba a shiga tsakaninsu saboda mata da miji sai Allah kin banda abinki ba kya gani yadda kike ramiya kike wani karewa in kika ci gaba da wannan yanayi na rantsi da Allah haka zaki tsiyaye kai dai mu zo ki dinga cewa muna da kyan fata muna da kyan kaza ke da ki ci gaba a abin da zan ga miki ki zauna ki nazari don wannan gaskiya ba hali bane mai kyau ba hutu kullum abu daya ki ci gaba ki zauna kwaci dusa kai tunani dai da abinci bintalo yanzu tona asirin mijin wurin kawa ai ba karamin abu bane daga kin fara tona asirin mijinki a wurin kawaye daga lokacin kawayen wani daga cikin su za ta kwaɗanki da santa ji irin roman abin da kike dangana gidan ai kwanan ne larai zan je gidan ta ci mata mutunci ba idan mun daura da mara siyaki na ni zan je gidanta tabbas yanzu gidanta sai mun yi gugar cuta
wallahi ba zan hana ki ba ita. Yanda mazan nan suke tsada? Wai mana. Ko kai nan cikin ringa tudar buhu na takaici. Ina take? Munafuka al'umma kuma kina ina fito? Fito yau ni ce a cikin gidan naku. Kin fito ko kuwa? Ta Liza. Kyayi. Maci amana kyayi. Zaki bayani. Munafuka mai cin amana. Da na yi me? Kin fi kowa sani ai. Mene da Allah zai tona asirina? Kin fi kowa sani ai. Banda ke wawiya, kya kira wannan cin amana. Allah ya miki baiwa. Me kika yi haka? Allah ya miki baiwa, Allah ya baki namiji. Yadda ya kamata, amma da yake rainuwar ki taya to ni na koya miki yadda ake zama da miji. Ai ni da man tuntuni in baki sai da irin su nake nema Allah bai bani ba. Ko mijina na farko da na aura rashin hakan ne ya fito da ni. Lalle kin tabbata. Wallahi yau za a yi abin da za a yi ni da ke a cikin gidan nan. Ya tashin mana. Ki shiru. Ani na fi son ya tashi. Ki tayar min da baby na da kyar na lallabe shi ya kwanta yayi bacci. So ba na so hayaniya ya tashe shi ki bar shi ya huta. Yau na ga tsiya. Ko? Lalle ne gaskiya. Za ki ce ya bacci zai tashi ne shi ma munafikin Allah ta'ala ya fito ya same ni yau a cikin gidan. Larai. Na'am. Ba muka yi da sammako da sassafe. Fito, munafikin Allah ta'ala fito. Baki kuka yau a cikin gidan. Maciya amana. Yau Allah ya tona asirin ku har cikin gidan nan. Ka ce ba kuwa ake. Ga ta nan dai da sassafe ta takura mana? Ikon Allah. Baki samu kin zo murna ba sai yau kenan. Murna? Murna? Ai sai dai fatan tsiyani da ku kuma. Murna zan zo muku a cikin gidan nan a wannan maci amanar daga kai har ita. Wallahi ka bani kunya ka bin mamaki. Daman duk take-taken ka kenan. Fatan tsiya? Sosai kuwa. Ta Allah ba taki ba. Kuma Allah ya riga mana a rufa. Bantalo. Ai yau za a yi wacce za a yi a cikin gidan nan. Da ni da ke. Ke, Bantalo bari in gaya miki wani abu. Akwai wani jawabi da kake shi zan tsaya in saurare ka? Kin gaja baki ki shiru. Tun kan ki shigo tare kika ganni da shi. Duk da ke da ita, duk babu wacce bata wuce mangalan a aure ta. Kuma wannan abu da yake gani nayi, wannan abu da yake ganin nayi, tamkar hanya ce wacce za ka Kaduna. Da kana hawa gob wagon, sai ka canza yanzu ka hau Sharon. Mai kun ka zagaya ta ƙaraye kuma sai ka bi bypass. Shi yasa da man ka kasa ka tsare. Duk shige da ficen da za a yi akan idanka. Ko kai kamar kana bacci kana kare mata kallo ta gefen idan. Idan ka akan Ke haba ni ba na saukewa. Wallahi kin shiga uku. Sai ki sa na kuka wallahi. Munafika Allah da Allah kin Wallahi shiga zaki sa na uku. kuka sai kisi. Tsofaffin munafikai. Allah ya tona asirin ku yau. Wai ina Allah ba taki ba. Yanzu kika so magana. Kinga Larai. Wara ki daina daga ma mai gida na murya ba su an ki bane. Leta, ai kin san mutum Wallahi idan kin shiga gado. Ke ma haka za a miki har cikin gidanki. me Abin da ta yi da abin da kuka yi ga baki ɗayan. in a gida mutum ba koya mai tarbiyya ba. Ai a wani gidan Ya kamata ka koya mata kuwa saboda wallahi ya kamata a koya mata. Ai ita take da ita kika zo kika rusa ni akai. yaya tsohon naki suna lafiya ko? Yayi magani. Sai a zo ya same ki a nan. Ya me zai iya yi mun? Ina nan a tsaye me zai iya yi mun? Yawwa, bi ta rakata da shi, rakata. Hawa. Idan wani ke me kiwa zai taɓa ki. Ke ki zo na abu. Idan ma kar a yi abu da ce. Butar da ka fita da shi. Tsoron. Kin san in kai London na turawa. Sai kai a zauna. Ni da fa ina jiran. Ba matsala. Bari dan ya lolar. Ai ramma. Kai wali. Kwanansa uku a garin da bai san ko kwabo ba. Ba dariya za ku yi ba.
kuka ya kamata ku yi da kun san waye malam wali da ku yi dariya da rake hau haka ta shi Allah ni fa zan tashi ba Allah ba ya ka ta wasa yana magana yana magana ne mun albazaranci da abinci kuna lalata shi kuna daidaita shi shi malam walin hanyar da ya biyo ai tana nan a nuna mai ya koma dole sai na taimaka ni wallahi ba zan tawaye ba